Sauti daga muryar Hausa 24.com.ng. Muna tare da mai suna ba za ya raba inda muna raye. Muna tare da mai suna ba za ya raba inda muna raye. A yau zan furta da kan kudurin da ke raina, da gan ko zuciya Allah ya da san ƙauna. Ina son zan kafa tarihi a shafina, domin asali na so ne har iyayena. Ke zan nuna muradina na bayyana dukkanin sirrin da ke ɓoye. Na fi ganin ni da yau da ce, kwarai ni mai sa'a ce, don ku fahimta ribar zance. Magana jari ce, san ka tabi maka da shishin so, sai ka riko hannaye, don bashiyar da ta samu idan ruwa, ita ke kyawun yayaye. Ina son ka, zariri ta ka kamar yaran da ke goye. Muna tare da mai suna Ba za ya raba inda muna raye. Muryar Hausa 24.com.ng. muna tare da mai suna ba za ya raba inda muna raye. Na biya Allah na yi karatu so ya zama riba. Na rage hannun wanda na so ba za ya bace min ba. Na zuba da shirin daukar shi ba mai taba ba. Sami aure ga mata riba wani kankan ba. Kai na zaba ban canza ba. Ka zama nawa dukkan yan takara ta sun janye. Zan zama to soja kake da sa kayan yaƙi, inda kika yi tako ni ne zalimin bayan ki, wanda ne yayi wasa kan ki jiki mai zai biki. Ki ce tawa ne na ki, haɗin Allah ne dan adam bai canja ba. Sauti daga muryar Hausa 24.com.ng. Muna tare da mai suna Ba za ya raba inda muna raye. Shin ko ka san ko kin san za ku iya samun sinki-sinkin kalaman soya na zamani da na gargajiya? Shin dan uwana ko yar uwata kun san yadda za ku sace zuciyar budurwa ko saurayi a farkon haduwa? Shin kana buƙatar ko kina buƙatar samun zafafan kalaman soyayya masu ratsa zukatan masoya? Me kuke jira? Maza ku hanzarta shafinmu na yanar gizo a www.muryarhouse24.com.ng domin saukewa da kuma karanta. Za ku iya bibiyar mu a YouTube channel din mai suna Muryar Hausa 24 TV domin kalla gami da sauraron zafafan kalaman soyayya. Kana za ku iya samun labarai, faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, complete Quran audio, complete tafsir audio, kalaman soyayya na zamani da kuma na gargajiya, Hausa Nobel, Hausa Music, waƙoƙin bege na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu, tarihi, tatsuniyoyi, wasu gwalwa da sauransu duk a www.muryarhouse24.com.ng da kuma YouTube channel din mai suna Muryar Hausa 24 TV. Mun gode.